Gwamnan jihar Barno Babagana Umar Zulum ya tsayar da ayarin motocinsa da ke masa rakiya zuwa garin Munguno, inda ya umarci a ragewa waɗansu yara da suka je ɗaukar itacen wuta a jeji a hanya zuwa cikin gari. Gwamnan ya umarci ayarin motocin nasa da su tsaya a yayin da ya ga yaran ƙanana 'yan mata su 12 a bakin hanya ɗauke da itacen dafa abinci, inda ya tambaye su ko me suke yi a daidai wannan guri, inda suka faɗa masa cewa sun zo domin ɗibar itace ne na dafa abinci daga garin Munguno kimanin kilomita 15 daga gurin da suke. Ganin hakan gwamnan ya sa aka kwashe su tare da shirgin itacen nasu aka rage musu hanya zuwa cikin gari. Hakika jagoranci na gari dauriya ce kuma abu ne mai sauki ga dukkanin shugaban da ya niyya. Haka zalika kyakkyawan misali ne ga yara masu tasowa shugabannin gobe.